bitar kanin labarai shiri ne da ke bitan alamuran da suka faru a nan cikin gidan Najeriya har da kasashen waje. Za ku iya samun Nishadi TV a kafan sada zumunta kamar yadda yake bayyana a kasafatin kallonku. To malalai, abubuwa fa da dama sun faru, ba mu sha kai tsaye. To na farko dai, gwamnatin tarayya ce ta ce ta kashe naira biliyan 152 wajen inganta harkar internet a shekarar 2021 da ta gabata, kuma har yanzu ba iya bin diddigi an gano masu karkuwa da mutane ba in sun kira waya domin karɓan kuɗin fansa. Kar ku damu, akwai digital minister wanda yake kokarin samar da 5G ma. Allah sa dai wannan batun na 5G ba wanki bane. Ba mu jira labari na gaba. Dakarun sojojin sama na Najeriya sun ceto mutane 26 a dajin Birnin Gwari, waɗanda matafiya ne daga Birnin Gwari, wasunsu za su Kaduna, wasu Mina, wasu ma Kano za su je da sauransu. Yan bindigan suka sace. Allah ya taimaki waɗanda aka sace su ma a ceto su. To amin amin. To labari na gaba na cewa gwamna Zulum na jihar Borno ya ce har yanzu akwai sauran ƙananan hukumomi guda biyu a ƙarƙashin ikon Boko Haram. Subhanallahi. Kai, Allah ya taimaki hukumomin tsaro su dawo da zaman lafiya da lumana a ko'ina a Najeriya. To amin amin. Ba mu je labari na gaba. Na'am. Labari na gaba na cewa ƙungiyar Inyamurai ta Indibo ta ce in adalci za a yi, Inyamuri ya kamata a zaɓa shugaban ƙasa nan gaba a Najeriya. Tabto, ai idan haka ne, gaskiya mu Hausawa ba a yi mana adalci ba. Domin ku duk yawan mu ba wuce ɗaya ne tal ya taɓa yin shugabancin Najeriya. Kuma fa haka ne ba. Mu je labari na gaba. To labari na gaba na cewa tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara Zamfara ta jajantawa al'ummar jihar kan hare-haren 'yan bindiga da ya shafe su. Ko dai isar da manufa da neman ƙura ne. Akwai alamun haka. Babu je labari na gaba. To, hukumar EFCC ta kama wani sojan bogi mai mukamin Major General mai suna Bolarinwa Oluwasegun bisa zargin zamba da naira miliyan 270. Kasan hukumar ta kama shi ne bisa ikirarin cewa shugaban Muhammadu Buhari ya zaɓe shi a matsayin shugaban sojojin ƙasa na Najeriya. Na, an ce Mr. Bolarinwa ya roƙi wani kamfani ne na Codeb Clearing Resources da ya ba shi kuɗi domin a tabbatar da shi a matsayin shugaban. Idan ya zama shugaban zai zo ya biya su wannan kuɗin daban. Tab, ka zo ta sabuwa. Bari na je labari na gaba. Na. To labari na gaba yana cewa babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da buƙatar ɓangaren gwamnan Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC da ya gabatar cewa ta jingina hukuncin da ta yi wanda ya tabbatar da zaben shugaban jam'iyyar da tsagin tsohon gwamna Ibrahim shekaru ya gudana. Ka ce ɓangaren gwamna Ganduje ya sake shan kayi a kotu kenan. Ka, ya kusha. Amma dai akwai kotun ƙolu. Ta, Allah dai ya sa mu dace. Mafi yawan 'yan siyasan nan duk lamarin da za su yi suna yi ne a kan kansu, ba don ci gaban talakawa ba. Suna neman mafita ne ta ina za su samu mukami ko kuma ta ina za su dasa wani wanda suke so ya shugabanci al'umma. Maganar ka dutse. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ɗage haramcin amfani da shafin Twitter a Najeriya. A yanzu shafin Twitter ya dawo da ayyukansa a ƙasan bayan wata 7. Kaga kuma shi kansa kamfanin sai da nuna jin daɗin su bisa wannan mataki. Su kansa al'umma sun ji daɗi, sun dawo da shi. Ko da yake na ga waɗansu musamman ƴan adawa sun ce gwamnati ta dawo da shafin ne domin ta amfani da daman wajen ci gaba da yi wa al'umma farfaganda. Ta aika su irin ta. Mu je labari na gaba. Labari na gaba na cewa shugaban ƙaramar hukumar Akwanga ta jihar Nasarawa Emmanuel Lewe ya yanki jiki ya faɗi yayin da yake tsaka da jagorantar wani taro a ofishinsa. 'Yan siyasarmu da mu kanmu ya kamata mu riƙa tuna irin wannan. Ita mutuwa yanzu ne ko yanzu-yanzu, gobe ko kuma jibi, ko da yaushe ba ka da masaniya, ba ni da masaniya, yaushe ne Allah zai kira mu. Fatanmu Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, mu kuma dace a lahira. Amin ya Shehu Zaman. Labari na gaba na cewa ma'aikata a Abuja na turuwa zuwa inda ake allurar rigakafin corona saboda sabon dokan nan in ba a maka ba, ba ka ba shiga wajen aikin ku. Ka, Allah ya kawo mana sauƙin wannan bala'i. Amma dai kar a ce na ce. Sai dai in ce ko da an yi wannan rigakafin fa ana ɗaukar cutar nan. Ai ka ce gaskiyar lamari akwai waɗanda aka yi musu alluran da dama amma sun ɗauki cutar. To ya kamata dai a nemo wata hanya, ba hanyar da za a wahalar da ma'aikata ba. Ta nango a ƙasan Amurka wata kotu ce ta hana gwamnati tilastawa mutane ɗaukan allurar corona. To ka gani, inda ma aka tabbatar da ana samun cutar kenan da gaske, ba mu nan ba karan kaɗamiya. Da kai maganan karan kaɗamiya, can na hango lokaci na cewa kuma nan idan kuka wuce wannan lokaci kun zama karan kaɗamiya. Don haka
ba mu dakata da wannan shiri anan ku kasance tare da mu a shiri na gaba domin jin mu dauke da wani bitan mai mankanin labarai kasance da Nishadi TV a kafafen sada zumunta kamar yanda yake bayyana a kasan akwatin kallon ku